da waɗannan kwanuka na Ashura. Har yanzu dai muna cikin kwanukan Ashura ne. Ko ba komai da komai ya zo a riwaya cewa kullu yawmin Ashura wa kullu ardin Karbala. To sannan kuma za ka ga a wurare daban-daban wato mutane suna fara raya bikin Ashura tun daga 1 ga watan Muharram aƙalla har zuwa 20 ga watan Safar, wanda wannan yake nuna cewa an ƙarfafa cewa duk waɗannan kwanakin tun daga 1 ga watan Muharram har zuwa 20 ga watan Safar kwanaki ne na baƙin ciki, kwanaki ne baƙaƙe, kwanaki ne masu ɗaci. To amma dai kada a manta shi ɗan gwagwarmaya Ashurarsa tana da bambanci da wanda ba ɗan gwagwarmaya ba. Shi Ashurar wanda ba ɗan gwagwarmaya ba ita ce Ashurar koke-koke da sa baƙaƙen kaya da doke-doken ƙirji da ciye-ciye da shaye-shaye, a wasu wuraren ma har da zub da jini. Ita ce Ashura wanda ba ɗan gwagwarmaya ba. Idan an gama kuma sai a yi addu'o'i, cikin waɗanda za a yi wa addu'a kuma har da Yazidu. Bayan fa an gama tsine wa Yazidu ba, sai kuma a yi wa Yazidu addu'a. Wannan shi ake cewa tufka da warwara ko? To mafi yawan Ashura a wasu gurare haka take. Kuma da gangan waɗansu suka mai da Ashura ta zama haka. Wato maƙiyan Ashura ne suka ce ba za su iya hana Ashura ba, amma bari su mai da Ashurar ta zama tasu. Yanzu a zalimi ne ya manta. In aka yi Ashura, aka doki kirji, aka sa bakar riga, aka yi kuka, aka jare, kuma aka ji Allah ka taimake shugabanmu. Bayan shi ne yanzu babba da aka tsine wa yanzu. Saboda haka shi ko Ashura ɗan gwagwarmaya. Duk waɗancan abubuwan da na faɗa a baya, in ban da zuba jini, ruwayoyi daban-daban da kuma fatawoyin malamai daban-daban cewa bai halasta saboda juyayin Ashura mutum ya tsaga jikinsa har jini ya fito ba. Amma da gaske ne ana dukan jiki. Har ma na kan faɗa ‘yan uwa ce na ga wasu lokacin ‘yan uwa dukan kirjin nan a ɗan kamar rawa, sai ka ga ana rangaji ana ya Hussein, ya Hussein, ya Hussein. Ya Hussein! Tunda ina tafi da ‘yan tamsiliya ne gara rinka masara. To gaskiyar magana ba rawa ba ce. Laɗima. Wato ita laɗima da ake cewa laɗimatun daga laɗama yalɗamu laɗima. Wato duka. Ɗaɗa wa jiki duka, a ɗauki jiki har sai an ji zafi, ko da jikin ma zai tashi. A wasu guraren za ka ga suna marin fuskar su har sai fuska ta kumbura, kuma babu laifi, malamai ba su ce laifi ba ne. A wasu wuraren za ka ga suna cire rigunan su, ka ga mutum ba riga a jikinsa yana ɗaga hannayen sama yana ɗaɗa wa kansa duka. Ka gane ai, kuma babu laifi, amma dai abin da aka ce shi ne laifi shi ne mutum ya tsaga jikinsa har sai jini ya zubo, kamar inda wasu ke za ta ga cewa ana tsaga jiki jini ya zubo, riga ta yi sharkar da jini, har ma su sai da yanayi suke cewa idan mutum yana da jini to ana buƙatar jini. Akwai marasa lafiya da yawa a asibitoci suna buƙatar jini, da maimakon ya zubar da shi ba sai ya bayar ba. Kaga ainihin ma ya yi juyayen Ashura ko? Saboda ka ana juyayen Ashura ta hanyar ba da jini ba ta hanyar zub da jini ba.
Amincin Allah ya tabbata ga Imam Husaini, amincin Allah ya tabbata ga Ali ɗan Imam Husaini, amincin Allah ya tabbata ga Muslim bin Aqil ɗan uwan Imam Husaini, amincin Allah ya tabbata ga Abul Fadl al-Abbas, amincin Allah ya tabbata ga sauran sahabban Imam Husaini. Allah ta'ala kuma ka arzuta mu koyi da rayuwar Imam Husaini. Wannan kamar mukaddama ce. Shi tamsiliya wanda na san an sha bayanai ba buƙatar maimaita su cewa ɗaya daga cikin hanyoyin koyarwa ne, ɗaya daga cikin hanyoyin ilmantarwa ne, sai dai ita ta fi karkata zuwa koyarwa amma da kwatance da misali da jiki. An gane aiko? Malami a makaranta zai zo ya buɗe littafi ta karantawa yana bayani yana karantawa yana bayani me yake so a yi a gane ko ba shi ne gayansa ba. Ƙololuwar abin da malami yake so ya yi so yake a gane saƙon da yake cikin wannan karatu. Malami ba gwani ba ne shi, idan har zai yi karatu ya bayani ya ce an gane a ce kaya ba a gane. Ka ga da matsala da ku? Akwai wani malami a Amerika da ya taɓa shan ƙwaya ya kashe kansa. Ya rubuta takarda ya ce shi shekararsa kaza a rayuwa kuma shekarunsa kaza ana kashe masa kuɗi a firamare. Shekarunsa kaza ana kashe masa kuɗi a sakandare, shekarunsa kaza ana kashe masa kuɗi a jami'a, shekarunsa kaza ana kashe masa kuɗi lokacin da zai yi masters degree, shekarunsa kaza sanda ya fi duk ana kashe masa dukiya al'umma. Ya ce to amma yanzu ga shi yana karantarwa kuma ya samu wanda baya gane karatunsa. Wato wani ɗalibi ne a cikin ajin da yake koyarwa sai ya ce shi bai gane ba. Malamin ya masa bayani da ya gama bayani ya ce gaskiya ni ba ban gane ba. Sai ya jawo shi waje ya kai shi ofis, ya yi masa display, ya ba shi misali, ya yi cito ya yanzu ba sai sam ni ban gane ba. Ya ce ai to shi ya shiga ya kasa karar da wannan ɗalibin. Kawai ce to shi kenan ta shiga tafi aji. Da ya tafi aji shi kuma sai sha ƙwaya ya kashe kansa kawai. Ce to me amfanin sa? Wannan daidai ne ko ba daidai ba ne? Ba daidai ba ne. A shari'a ba daidai ba ne to? Amma yana da ciwo ba. Yana da ciwo. A ce kana malamin makarantar kai ka yi bayani iya bayaninka amma wai a kasa fahimtar ka. To gayar karantarwa shine ka fahimtar, ka ganar da abin da kake so, ka isar da sakonka da kake dauke da shi. To haka shi ma fim yake, ko in ce tamsiliya. Ana cewa fim saboda yanzu ana sa shi amma ita an ce tamsiliya ba dole sai shi yasa ma ake ce mata tamsiliya. Daga matsala yumassilu tamsilan, daga nan ne kalmar ta ko misal, daga misal shi yasa ake cewa tamsiliya ko da Hausa kuma ba har yanzu ba su samu mata suna ba. Ina shayin wannan kalubale din har yanzu a san kwaikwayo ake cewa. Na sha faɗa cewa kalubale ga malaman Hausa na duniya su samo wa tamsiliya wani suna, amma dai ba wasan kwaikwayo ba. Wasan kwaikwayo an ɓata mata suna, an gane aiko? An ɓata wa karatun suna. Yanzu kaman kana koyar da science a makaranta, sai a ce malamin wasan science, ko a ce malamin fiƙihu kake koyarwa a ce malamin wasan fiƙihu. To gaskiya ba wasa bane, kuma bai kamata wanda yake cikin
IM production ya rinka jin cewa wai shi wasa yake yi ba wasa ba ne, ba wasa ba ne. Jiya ina duba social media sai na ga abubuwan rayu da suke da alaƙa da ku, ba sani ko wasu sun gani. Na ɗaya shi ne wani ɗan drama na Hausa, ɗan Kannywood ko? Sai na gan shi yana cewa shi ba zai iya isar da saƙo fiye da malaman addini. Ni ya burge ni ba. Ta iya wasu su zage shi ko? Wani ya ga wannan abu wanda ya wannan yawwa bai kamata a zage shi ba. Ni burge ne saboda yana alfahari da sana'arsa. Ya nuna mana ba wasa yake yi ba. Ya nuna mana da gaske yake. Kuma ina jin cewa ba yana nufin kowane irin sako ba. Ko ba haka ba? Har ba cewa ya sallah ko azumi ko abu ko ba haka ba. Ai akwai sakonni wanda gwamnati ma takan ba malaman addini ko su kasa isarwa kuma ɗan fim bai isar. Ko ba haka ba kuma za ka iya samun ɗan fim mai mutunci wanda ya fi wani malamin addini. Akwai wani malamin addini da wata rana aka yi wani taro. To a wurin taron sai aka ce da shi kafin ya tashi hau kan mambari sai aka ce malam za ka yi magana kan family planning. Sai ce to shi ke. Sai da ya karɓi lasibika kamar yadda na karɓa din. Ce inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa da ya gama bid'arsa da dalalarsa sai ya ce an ce zan yi magana kan tsarin iyali sai ce auto amma zan za a gyara ne ko za a bata sai wanda ya sa shi magana sai ya ce a za a gyara ne ce to an ce za a gyara ne saboda haka dama Allah ta'ala ya ce kaza a hadisi ma ya zo inda ta ce rawahul Buhari wa Muslim. To yanzu dan Allah wannan wai malami ne ko wa'azi yake yi. To dan Allah dan me idan dan drama ya san abin da yake yi wanda yake da manufa wanda yake da wato ya damu da abin da yake ya san abin da yake dan me ba zai wancan ba. Zai iya binsa kuma ba na ce zai fi shi a duniya ba har a lahira ma. Har a lahira ma zai iya binsa. Akwai actor da ya yi action din Shumur shi ma na ga wani clip din sa an saka actor ne wanda ya yi saka Ashura kuma Ashuran ma yi acting din Shumur ne. To sai aka yi interview da shi bayan fage haka aka yi interview da shi. To kai ne Shumur aka ce igin da kai haka aka ce to me za ka ce yanzu a matsayin ka da Shumur. Yace zan ce haka ne kawai ni na samu kaina saboda haka sana'a take da aka ce da yi kuma duk irin role din da aka ce da yi an ga na dace zai saboda na karba kuma ku lura ba saboda haka cikakken dan drama cikakken dan fim cikakken mai wannan sana'a da har yanzu ba a samu mata cikakken suna ba shine wanda zai iya yin duk wani role wanda aka ce yi wato ba shi zai zaɓa ba da darakta ya ce yanzu za ka zama wane kawai sai da tunanin yadda zai juye ya zama wane ka gane aiko to shi wancan haka yi sannan kuma aka ce to lokacin da kake wannan action din ya kake yi ya ce ina yin action din saboda an ce da yi ya ce amma zuciyata tana cike da bakin ciki sai fashe da kuka ya share ya ci to yanzu inda za a je ka sake za ka yi ya ce me zai hana ba zan yi ba wanda kuma kalle yadda yake kallon abu shi dan Allah wannan wasa yake yi ba wasa yake yi ba saboda haka yana da kyau yan uwa su fahimci wannan yan uwa su gane wannan wa'anda Allah ya sa suna cikin wannan haraka su gane irin gudunmawar da suke bayarwa da gaske ne za ku iya
ba da gudunmawa fiye da wadda mu muke bayarwa. Ni sunana mai tabligi muballigh ne, malamin makaranta ne ni, amma za ku iya ba da gudunmawa fiye da tawa, domin akwai wanda ba zai saurare ni ba amma zai saurare ko ba haka ba. Na yarda akwai kalubale mai yawa a gaban ku, akwai kalubale da yawa, amma duk waɗannan wato ainihin kalubalaye din ya ake jami'in kalubale kalubale ya ake jami'in sa. To wannan kalubale da yawa din dukkaninsu za ku iya tsallake su, za ku iya tattake su, ku murje su, ku je zuwa inda jagora yake so ku kai. Ni ina ji a jikina da gaske ne ina ji a jikina cewa mu ɗan ku ci ku ba mu masu isar da sako za ku iya bin mu. Kamar wancan, saboda wancan dalilin da na faɗa cewa akwai waɗanda da yawa za su saurare ku amma ba za su saurare mu ba. Masu sauraron ku sun fi masu sauraron yawa. Mafi yawan masu kallon drama matasa ne da yara da mata, kuma su ne mafi yawan al'umma dama. Amma mafi yawan masu sauraron wa'azi zai ga wanda shekarun suka ɗan fara turawa ne. Ko ba haka ba? Saboda haka sai ku iya fiye da yadda mu muke bayarwa. Ka gane ai ko? Shi ne fatan malam. Fatan malam shi ne uba da gagarumar gudunmawa. Ka gane, kuma za ku iya. Shi ƙalubalen da yake fuskantar ku dama haka al'amarin yake. Kowace hanya gwargwadon tsadarta, gwargwadon girmanta, gwargwadon yawan ƙalubalen da za ta fuskanta. Wato alhairin da yake cikin abin da yasa yake da ƙalubale da yawa. Na san daga cikin ƙalubalen da kuke fuskanta akwai ƙalubalen tattalin arziki. Ƙalubalen tattalin arziki ko? Saboda haka akwai matsala ta ƙalubalen tattalin arziki. Na san ƙwaƙwalanku a buɗe suke. Kuna da hanyoyi da yawa, kuna da tunani mai kyau, kuna da shi mai zurfi, kuna da, na san daga yawa daga cikin kuma sun rubuta fim sun aje, sun rubuta wato ainihin yana nan a rubuce, amma wato ɗauko shi a haushi a aiwatar da shi a yi kaza shi ne ya faskara. Mafi yawan matsalar ko ce daga cikin matsalar da tattalin arziki. Tattalin arziki. Haka ne, shi matsalar tattalin arziki matsalar duniya ce. Sai dai kuma ana iya shawo kanta, tunda ai da yawa daga wurare sun shawo kanta ko? Kuma na yarda cewa wata matsalar ba za a iya shawo kanta ba a nan nahiyar ta sai lokacin da addini ya tabbata. Haka ne ko? Wanda muke burin zai tabbata kuma insha Allah alazim. Amma za mu iya shawo kan mafi yawan wannan matsalar. Barin ba da shawara. Daga cikin shawarwarin ya kamata a ce guda biyu ne ko uku shawarwarin. Na farko dai addu'a. Kawai. Ya zamana kuna raba addu'o'i na musamman don Allah ta'ala ya shawo kan wannan matsalar. Na biyu kuma ku yi ƙoƙari wato IM Production ku yi ƙoƙari ta zama kamfani. Zai yi. In an ce kamfani shine za ku yi tsari irin na zamani. Sa'annan sai ku buɗa masu zuba hannun jari su zuba. Ya zama na kamfani ne wanda yana iya yin wasu aikace-aikacen, wasu fina-finan, wato wanda zai dinka kawo muku kuɗi. Yana da kyau wannan a yi nazarin wannan. Kada a yi garajen cewa ba zai yiwu ba, amma dai ku yi nazari. Na biyu, ya kamata waɗanda suka samu kansa a cikin IM Production su yi ƙoƙari su mai da ita wannan harkar fim ta zama sana'arsu. Me yasa ba za ta zama sana'a ba? Ka yi ƙoƙari hanyoyin da ake bi jarumi ya fito, a san shi jarumi ya shiga fina-finai daban-daban ba sai wanda IM
ta tashi ba. Ya zamana ana ɗaukar ka da kuɗi mai yawa. Kana da wannan wayewar aiko? Inda kuma kuma ka san halas ka san haram. Kawai ga an fahimce da ko? Idan ya zamana wannan harkar ta zama sana'ar ɗaiɗaikunmu, to ku kanku za ku iya riƙe wannan ɓangaren na ayon production. Goma ga wa, kai actor ne, saboda haka kana fim a guri kaza, kana da za ka tafi gari kaza, za ka tafi gari kaza, kana da fim an san ka da wannan sana'a ka je. Sai ran da aka ce ga wani fim na ayon production kuma sai ka zo sai ka yi acting. To ya saboda haka ko da ba an za a yi wannan aikin ko ba a baka ɗan transfer ba za ka zo. Ina fata an gane ko shi ma wannan mai yiwuwa ne. Abin da yake faruwa akwai bambanci tsakanin abin da yake da wahala da abin da kuma ba zai yiwu ba. Sau da yawa mutane suna maida abin da yake da wahala sai su ce ba zai yiwu ba. Alhalin akwai bambanci. Ka gane ai akwai abin da yana da wahala amma zai yiwu. Kamar wannan shawarar da na bayar kenan ko? To na uku, shawara ta uku shine yana da kyau a yan production da dinka yin fina-finai wato ainihin waɗanda mutanen gari za su iya kallonsa. Shi ma wannan na san ƙalubale ne. Saboda ta iya yiwuwa wani ce min to ai in aka ce za a yi fim ɗin da mutanen gari za su kalle shi su suna mata suna fitowa ba hijabi ko mata suna yin rawa ko misali to ya zami da wannan matsalar. To ni ban ɗauka cewa larura ne a fim sai mace ta yi rawa ba. Akwai hanyoyin da za a bi fim ya ƙayatar kowa ya iya kallonsa ba tare da mace ta yi rawa ba. Ba tare da ta fito ba hijabi ba. Ko? Ko ba haka ba? Dama kamar waka tun da mamin ne ai. Dan mace ta yi waka ba muryar ta bace. Ko ba haka ba? Ita ba za a ce ta aikata haram ba. Na san an san wannan ko? An gane ai ba shine wannan ba zai zama wato idan aka sa muryar wata mace sai wata yar uwa ta bi muryar kaga ai bata aikata haram ba. Saboda ita muryar ta ce a shari'a ita kadai ita ce haramun ta yi waka. Ita ma an saka haɗu da yawa ta yadda ba za a gane wannan muryar wance ce ko ta wance ko ta wance babu laifi. An gane? To amma idan aka sa muryar wata can wanda ita mai yiwuwa ba ta san haram ba ne ko kuma a mazhabinta ba haram ba ne. An gane? Sai ta yi waƙar ita kuma sai ta dinka haka da bakinta. To kaga wannan ba za a ce ta aikata haram ba ko amma dai rawa wannan laifi ne. To kuma sannan kamar yadda muka sani in namiji ne ba in namiji ne zai iya yin rawa ko ba zai iya yi ba. Zai iya yi in shari'a muke magana. Namiji zai iya yin rawa. Malamai ba su ba da fatawar cewa namiji haramun ne ya yi rawa. Abin da nake so in ce akwai dabarun da za ku iya yi ku yi fim kuma ya dace da zamanin da muke ciki, ya dace da matasan da muke tattare da su, ya dace da arewacin Najeriya, ya dace da kudancin Najeriya, ya shiga cikin jerin fina-finai na ƙasar nan, ya yi tashe. Aktocin da suka yi aktin a ciki su fito duniya ta san su, sannan kuma fim ɗin ya kawo muku kuɗin shiga. Ko ba ka lura ba? Kaga idan za a yi program irin wannan ba sai kun ce da'ira ta ɗan sako ko wani abu ba. Alhalin da'ira ita ma ga ta ga yanda take. An lura da wannan ko? Saboda ina fata bisa shawara a yi nazarin waɗannan abubuwa kar a ce ba za su yiwu ba. To kuma musamman ma mu da yake mu ƴan gata ne muna da jagora. Ko ba haka ba? Muna da jagora Allama Sayyid Ibrahim na Zakzaki. Mun lura idan ya ce Allah ya yi Allah yana yi.
to ba sai mu kai masa kokon mara ba. Kuma mun lura cewa idan ya bada shawarwari in dai an bi su ana yin nasara. Bai taɓa bada wani shawara a wani bangare na bangarori ba an bi an gaba a yi nasara ba. In kuma ba a yi ba za a gaba da matsala. In ya bada shawara yanzu malam zai bada shawara kai ka kira kanka. Malam ya bada shawara ka ce ai haka ne amma dai to Allah ka ga amma ne. An gane ko? To Allah ya sa mu dace. Allah ta'ala ya jibinci al'amuran nan. Na san kuna cikin rana a yi haƙuri. Na ɗan ja lokaci kafin da zo kuma kun daɗe. Allah ya saka muku da alheri. Allah ya karfafe mu ya karfafe ku gaba ɗaya. Allah ya amfani da mu wajen taimakon addininsa. Allah ya amfani da mu wajen kawo ƙarshen zaluncin da ya addabi wannan ƙasa. Kaga ai akwai fina-finan da za ku iya masu fito da zaluncin da ake a wannan ƙasa da yawa, wanda yanzu mafi yawan masu fina-finai suna tsoron su yi fina-finai wanda yake nuna halin da ƙasar take ciki na insecurity. Su tsoro suke ji, ko dai suna tsoron masu laifin ko suna tsoron iyayen gidan masu laifin. Kuma na san ku tarbiyyar malam ne ba ku da tsoro, ko ba a gane ba. Saboda haka yana da kyau a yi nazarin waɗannan shawarwari. Allah ta'ala ya taimaka mana. Allah ta'ala ya saka wa kowa da alheri. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.